Ya budurwa musulma diyar musulmi ta sanya matsatsin tufafi ta kunna waka tana rawa ko kuma abin bai ishe ta ba ta saba mu Allah a sai ta fito ta yada mu duniya ta ce ga wata wanda Allah ya dibe mu albarka ne har ki mutu ana sa wannan abin zunubi na isa zuwa gare ki sannan duskar da yanzu ke yi ke wuce ke mance ma da ke wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi sai ki diba view no an kai ma wannan bidiyon zai ya kalla sai an kai miki zunubi sai ki diba view no an kai ma wannan bidiyon zunubi nawa zaki samu mutun nawa ya downloadin nashi mutun nawa ya sharing din shi ya tura mu wani shekara nawa za ai ana sa wannan abin ga programs na suna irin su naked attraction mace ta tube tsirara namiji ya tube